farin wata kine mini kyan gani ga maganin fari da kallo gida ya ce na gangani ka lura da fari farin mulmushin ki na zo gani waka ake wakari zauna kalau kin zama gabar wani to sai ka yo shari muje Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tabbatar da cewa masoya Kawu dan sarki sun ji daɗin wannan baitin da muka kawo masa na sabuwar waka da muka kawo masa na sabuwar wakar sa mai suna farin wata. Watan dai shi Kawu dan sarki shahararren mawaki ne kuma haziƙin mawaki ne kuma fasihin mawaki ne. Da Allah dan uwa idan dai wannan ne farkon zuwan ka a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai muna subscribe kuma ka danna alamar like kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Kamar dai yadda kuka sani Kawu dan sarki shahararren mawaki ne a arewacin Najeriya sa'annan kuma Kawu dan sarki shahararren mawaki ne a mawaƙan Hausa kuma mawaki ne mai lokaci kuma mawaki ne mai zamani. Da yake wasu daga cikin mu sun taɓa sauraron wannan waƙar da muka saka musu ta farin wata sun taɓa jin wannan baitin kuma wasu ba su taɓa jin wannan baitin ba. Allah kasance ta da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai mana share din wannan bidiyo musamman a page namu na WhatsApp da na Facebook da dai sauran wasu social media da kake da su hakan zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar fitattun ayyukanmu kuna bibiyar fitattun ayyukanmu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna jin daɗin su. Kawu dan sarki dai shahararren mawaki ne kuma Kawu dan sarki mawaki ne wanda ke kawo waƙoƙi iri daban-daban kama da waƙoƙi na soyayya kama da waƙoƙi na aure sa'annan kuma kama dai da waƙoƙi iri daban-daban. Kawu dan sarki dai mawaki ne wanda ya taka rawar gani a 2021 kuma yake taka rawar gani har yanzu a 2022. Kasance ta da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV domin ganin ƙayataccen shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mun gode sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon mu na gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tabbatar da cewa masoya Kawu dan sarki sun ji daɗin wannan baitin da muka kawo masa na sabuwar waka da muka kawo masa na sabuwar wakar sa mai suna farin wata. Watan dai shi Kawu dan sarki shahararren mawaki ne kuma haziƙin mawaki ne kuma fasihin mawaki ne. Da Allah dan uwa idan dai wannan ne farkon zuwan ka a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai muna subscribe kuma ka danna alamar like kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Kamar dai yadda kuka sani Kawu dan sarki shahararren mawaki ne a arewacin Najeriya sa'annan kuma Kawu dan sarki shahararren mawaki ne a mawaƙan Hausa kuma mawaki ne mai lokaci kuma mawaki ne mai zamani. Da yake wasu daga cikin mu sun taɓa sauraron wannan waƙar da muka saka musu ta farin wata sun taɓa jin wannan baitin kuma wasu ba su taɓa jin wannan baitin ba. Allah kasance ta da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai mana share din wannan bidiyo musamman a page namu na WhatsApp da na Facebook da dai sauran wasu social media da kake da su hakan zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar fitattun ayyukanmu kuna bibiyar fitattun ayyukanmu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna jin daɗin su. Kawu dan sarki dai shahararren mawaki ne kuma